Hege baki. Bai kamata mu yi wa barawan nan ƙarya ba gaskiya. Haka ne kuma ai ya wuce. Barawo! Na'am. Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi. Wallahi masoyi lafiya kalau nake. Baby na naga wata babbar waya a hannunki ne haka. Wai ba zazzafar waya. Wallahi masoyi wani yayanmu ne ya siya min ita. Ko gani? Kai gaskiya wayar kuma gashi ta yi kyau masha Allah. Gaskiya wayar ta yi wannan yayin naki yayi kokari sosai. Gashi. Da ma ni ma zan samu kamar wannan. Kin ga yadda nake da karamar wayar na ai da lafiya launi. A indan wannan ne baka da matsala da shi saboda shi yayanmu bai da matsala dama kuma na san baka san shi ba. In yanzu muka je da kai ma zai iya ya sai maka ita ai. To shikenan yanzu dai magana ta tsare. Mu je in gansa sai mu gaisa tunda dama ban taba ganin sa ba. Sai in mai godiya ko? Gaskiya kam kuma kai ma na san zai sai maka ita. Tashi mu je ko? Allah sarki. Sannu ba? Yawa sannu ba. Ina gajiya. A lafiya alhamdulillah. Ina zuwa haka. Baba za mu je gurin yaya ne zai je ya gaida yaya. Allah sarki. Da ke ka san bana nan ne kuma na dade bana gari to shi yasa zan je yanzu da na dawo gaishe. Okay, Allah sarki. In ce dai kai din na kirki ne ka zo ka san wasu in suka zo sai su ce a kai su gaishe shi saboda a dan samu wani abu a sa aljihu ka san shi talakan mutum. Inda masu kuɗi suke akwai yan maula. Na ga gemun naka kamar ƙwaya biyu ne. Allah sarki. Baba akwai zafi. Allahu akbar. Sai ka ce ka kama fulawa. Wannan azurfa ka ce? Nawa ka siye ta? Wallahi baba daga Saudiya ga daji Allah sarki. To abinda nake so duk inda za a je da Allah a rinka jin tsoron Allah. Insha Allah. A rinka kiyayewa ka san shi ajali. Allah ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tace mu. Amin summa amin amin. Yau ka da lafiya. Yau ka ganshi kamar na kirki. Gaskiya wannan yayan naki yana da kirki. Wallahi kai ai yana faɗa maka yana da mutunci sosai fiye da yadda. Me aka duk hanyar nan ba ta ishe ka ba za ka zo ka raba tsakanin da masoya da mana tare da ita. Me yake damun ka ne? Kai hanni za ka kalla ka ta zaraba ka da masoyiyarka? An faɗa ma me hakan kai ka san Da na sauko. har duka na kake kokarin yi? Irin kuma kace sun fi dubu. Ka san ko waye kake duka na? Kai din wa? Kai din banza. A hakan ka kashe mutum? Bola shara da kai? Ni dan fashi ne. Ni kidnapper ne. Yanzu zan kashe ka. Na yi digiri, na yi diploma, na yi NCE. Har yau hagu gwamnati bata dauke ni aiki ba. In banda yaudara ba abin da ake mana a ƙasar nan. So da Allah. To mu gwamnati ne? Baby. Mu ba gwamnati bane, ta ka ga gwamnatin mana. In kai ba gwamnati bane amma kana da kuɗi ko kayan kuɗi. Wallahi ban da komai ka ganni nan. Ba mu da komai. Kai ba. Ba mu da komai. Kun haɗa baki kun ga na zara bindiga. To ɗaya zai bakwace lahira yanzu. Ya haƙuri, wallahi ba mu da komai. Kun san a rayuwa mutum ya kasance mai gaskiya. Ƙarya zagin Allah. Haka ne. Ni ma ba sare na nake harkar nan ba amma daga yau na yi nadama na daina. Insha Allah. Yawwa Allah ya ƙara shiryarka. Yawwa saboda kun faɗa min gaskiya ni duk duniya ina so mutum ya ga min gaskiya. Ƙarya zagin Allah, ƙarya haramun. Dan haka shikenan kun ci sa'a. Mun gode. Ka fa idanka. Kai ma da bai yar banza. Bude. Kai ma bude. Na gode. Kalle ta. Ta ne mata I love you. I love you. Kin gani wace ne min I love you kin ji? Baby. Ina son ka. An ji daɗi ba ƙara faɗa. I love you. Baby. Baby. Na'am. Na tuna maganar kawun ku fa da ya faɗa fa. Da nake so duk inda za a je da Allah a rinka jin tsoron Allah. Insha Allah. A rinka kiyayewa ka san shi ajali. Ƙarya haramun ce ba kyau ƙarya zakin Allah. Kuma kin ga mun yi wannan ɓarahan ƙarya. Bai kamata mu yi wa ɓarahan nan ƙarya ba gaskiya. Haka ne kuma ai ya wuce. Ɓarawo! Na'am. Wai I love you din ki ƙara faɗa mu? A'a, kaga. Gaskiyar lamari ya ka tafi na tuna da ƙarya haramun ce. Kuma ƙarya zagin Allah ne. Bidan haka bai kamata mu ma ƙarya ba. Akwai waya a jikinta, babbar waya. Gaskiya ta baka baby. Babu kyau kana dan musulmi kake ƙarya gaskiya. Kuma kaga shi Allah shi ya halicce mu.
wannan gaskiya ne. kuma kaga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Tan ƙarya haramun ce. haka ne. yawa babu annabin da ya kai manzon Allah Babu shi. yawa Ki bashi kawai ki bashi. an dora ce ko kifat An turance babba ki bashi baby. kai wa Allah nace na yana dama na daina harkar nan ashe akwai anaki ni da kiyo ƙarya Ciro ki bashi. Ciro ki bashi kawai. to ya daga ba iPhone ba kai fa za a samu masa gurin A ni ba komai. Ki dau wannan matsayin kaddara ki baby. Ki dau wannan matsayin kaddara ki ba wani abu bane. Baby ya tafi min da waya tawa ka kira shi ya karɓa waya ya tafi ka ce min kaddara. To me ba wani kaddara ce ki ba wani abu bane kaddara ki ce a haka ki dauke ta haka mana. Waya tawa ce kaddara. To kai ma karɓi nan kai ma ka je a matsayin kaddara mara mutunci kawai. a danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci baban tunkiya. Ai ba ma ɗaya daga cikin irin wannan. Allah Ba ne baba. sarki na ga gemun naka ma kwaya biyu ne ko Allah sarki to a da lafiya Ba na ciki aiwo. Ba na ciki aiwo. Ba na ciki go. Allah kai ta Allah sarki na ga gemun naka ma kamar kwaya biyu ne to haka ne dan dago mu ga gaskiya ne to a da lafiya Haba. da Allah ka daina mun dariya muje Ga wannan iskan mu ba ne da ka kawo giyo mu sarkin ka. to yaya muje na ga gemun naka kamar kwaya biyu ne Allah sarki Baba za mu je gurin yaya ne za mu je ya gaida shi. Sake dan Allah mun haɗa magana. Okay. Babanta ne. Tambaye mu. ina zuwa haka ku Baba za mu je gurin yaya ne zai je ya gaida yaya. ai yana bibiyar sa da Allah kai matsala ce da kai wallahi Kin dai da bidiyo da kai rai da ya ba. Waje. ka san duk inda masu kuɗi suke akwai yan maula Wallahi na ya ban dariya. kalle ta ke ma kalle sai ne kana son sai ne kana son ta Ina son ki. Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya.